kasa gane yadda zan gane wani ki. Guri na rabu mai kai na gurin ki. Fata na kice in zo in zama taki. Bacci na yi zan ina yin kallon ki. Tashi na ina kirawo sunan ki. Tafiya ta na je gurin yin hidimar ki. Mata da abba ban sa a gare ki. In an gamu sai a ce ga 'ya'yanki. Masu nufin su ƙara samun yardar ki. Yardar ki, yardar ki. Ummu Abiha babu kowa a gaban ki. Ni na bi ki ne fana'i a cikin ki. Daga umma mai kadarin da ta wuce duk mai hamma, wacce ga yi wa arzikin rike al'umma, mai kyauta ga dukkanin mai nema. Faɗi masu hara'una fake ne da isar ki. Annabi na kira ma ya zanna ki, sanda ya yi ki yau wadata ki da mulki. Yayyo gauna duk ƙasan takarmanki, don mai yana cikin alfarmarki. Ɗar Mahamudu banda kowa bayanki. Ummu Abiha babu kowa a gabanki. Ni na bi ki ne fana'i a cikinki. Na yi shirin na ƙara tsaro wani aiki. Begen Batulu mai babban ɗaki. Ko ɗakin shigarsa sai an cika aiki. Kuma aikin cikinsa sai an yi da shauƙi. Sannan za a gane me babban ɗaki. Kin ci gabas da yamma an ji ki sama'u. Kudu arewa da anan kin yi baƙa'u. Duk girman isa ta sallama sahara'u. Ba ilimin da za ya san ki a ulama'u. Kin gajiyar da duk masu neman ainihin ki. Ummu Abiha babu kowa a gabanki. Ni na bi ki ne fana'i a cikinki. Kin dace da duk irin siffofinki. Kin yi kama da duk irin halayenki. Kin haɗu umma yadda Allahu ya yi ki. Matan kauni na ƙasan takarmanki. Ni kuma na ƙara ƙaran yardar ki. Zo na ganki ummul hasanani, don kusanto ki duk a juyin zamani. In zamo hadima a gunsu usaini, zainar yarki sai ta ƙara mun tsani. Musun harruƙayya su kai na wurinki. Ummu Abiha babu kowa a gabanki. Ni na bi ki ne fana'i a cikinki. Ya Zahra uzur muqamat maulati. Ya ainihin muradi Fadima ummati. Ya madaluba na ji motsin ki a zati. Ya Mahbuba mai gidaje har titi. Kowa na ki arziki na neman ki. Kin cika duniya kin ƙara da ƙiyama. Kin kula duka masu neman alfarma. Ran mahashar a ƙara miki girma. Ki fito a baya tarin al'umma. Ki ceto ga dukkanin mai ƙaunar ki. Ummu Abiha babu kowa a gabanki. Ni na bi ki ne fana'i a cikinki. Ranar taki ce da abban ki Fatiha. Kowa na cikin sirara mafatuha. Ke kuma Rabbu ya suturta ki Samiha. Kyan halinki ne ya sa Ummu Abiha. Sai abbanki ya kira kansa da ɗanki. Dankin tausaya wa motsinsa Jalila. Kin kula rayuwarsa Zahra'u Batula. Rarrashin uwa ga ɗakin ya wasila. Mai tausayi kamar ki babu aƙila. Kin yi daban a kauni san ba ta biyunki. Ummu Abiha babu kowa a gabanki. Ni na bi ki ne fana'i a cikinki. Ba ilimin da za ya san Fadima umma. Ba rawanin ga ko mota mai ni'ima.
sa kusanci gurin ta'azima, sarkin zuciyar kake ɗaukar shauki. An shiga yanayi na ruɗin zamani, an sake tabbaci ana riƙe tsammani, in ka nisa a faɗi ma sai a yi nuni, wai ka zama ɗan abin da ba na tsammani, sai ka ji kauna an saka ta a mamaki. Ummu Abiha babu kowa a gabanki, ni na biki ne fana'i a cikinki. Ya zan so uba na bar ƙaunar ƴar shi, ni zan kai abai ine maula gun shi, bayan sai da su yake nuna rabon shi, shi yace ka so shi to ka zama nashi, Allah ma a su yake bayyana mulki. Nan zan dakata na koma roƙonki, na san duk abin da na so an baki, ba mulki isa ba ƙarin yardarki, taki Nafisa ce take yin baitinki, Sidi ya ce na ƙara natin ƙaunarki. Ummu Abiha babu kowa a gabanki, ni na biki ne fana'i a cikinki. Ga ɗan ambato da koko a wajen ku, jikan ɗaha bai da kowa bayan ku, shi gurinsa ya shige can birnin ku, shi ne musu bahu mai yin begen ku, da a gidan ku hadimin sai dilka riƙi. Ƙara salati ka ga nurul anwari, ƙara isar ka nan ga sirrar asrari, wanda ka yi wa babu mai yin inkari, sada dukan jinin masoyin ka bashiri, da a cikin isar ku mai babban